Malam me sunanka? Sunana Salisu Idris. Salisu Idris, shekarunka nawa? Shekara ta 21. A ina kake da zama? Titin Badaru. To ga ka a hedikwatar 'yan sanda da kuna a jikinka, me ya kawo ka nan? Abin da ya kani wani bawan Allah ne ya ce in zo in tashi wani aiki je wani $200. To da na zo shi ne ya ce mu haɗu ƙarfe 1. Da na zo ƙarfe 1. Karfe ɗaya na rana? Na dare. To. Da na zo ƙarfe 1 shi ne bangalan da rigarsa a ciki. Da ya bani sai muka taho tare da shi. Muna tafiya tare da shi sai kai ni gidan bawan Allah na Mulega. Da ya kai ni gidan bawan Allah muka je muka zauna. Har lokacin wajejen misalin ƙarfe 2 ta cika daidai sai muka shiga. Muna shiga shi ya hau katangar sai ya riƙo hannuna sai na biyo shi. Da na biyo shi shi ne na miƙa mai kayan, da na miƙa mai sai ya riƙe. Yana riƙewa sai na je ya tura ƙofar gilasin yana ya bani kuɗi. Shi kuma mutumin yana cewa ihu ma da ya kama yana cewa ɓarayi yana ya bashi kuɗi yana ɓarayi. Can dai kawai ya ce in baka bani ba zan kashe ka. Kawai to ni kuma ihun ɓarayin da na ji na yunƙura zan gudu. Kawai yana ji irin tashin wutar nan kamar bom ya tashi bum yana wannan to a lokacin ne na samu damar faɗowa daga saman gidan. Shi ne wutar ta ɗan yi mun haka ƙafata da hannuna. To wannan wutar waye kunna ta a cikinku? Shi ne ni ina sama shi yana ƙasa. Ka ce ya sunan wanda ya sa kuku yi wannan aikin? Sunansa Ali Abdullahi Anas. Da shi kuka je ko kuma shi Aliyu ne ya sa kuka yi wannan aikin? Shi ne shi mu biyu ne shi ne muka je ban san me ƙudurinsa akai. To yanzu ga ka a hedikwatar 'yan sanda kuma za a gurfanar da kai a gaban kotu na wannan aika-aika da kuka yi. Shin me ya saƙonka ga matasa irin ku masu son zuciya wanda akan kuɗi za ku iya aikata ko menene? Saɓani me abin da zan ce matasa ni kaina da na san haka ne da hakan ba za ta yi ba da na san ran wani za a ɗauka. Abin da zan gaya wa matasa kawai Allah zai tsare mu da sharrin zuciya. To Allah kiyaye.